ce kwaruhin manzo na bina. Fari na sanya kalikina, ban ikon yabanta nana, zan yi yabo gurin tanana, babu tsimi kwa ba dabara manzo na bina. Fatima Zahra ce kwaruhin manzo na bina. Ya shugaba gurin halitta, a roƙon gunta na nabinta, baiwar nan ta yin yabanta, da ta yarje kwaza na furta manzo na bina. Allah nata ne kwabinta, annabi nata ne kwabinta, waliyai har sahabu nata, kun ga ko dole ne mu dage biyar nabina. Fatima Zahra ce kwaruhin manzo nabina. Duk mai son ya zo ya ganta, ko mai son kwa duk ya banta, ya zama dole ne ya bi ta, shi ne sakwani na dage cikin yabanki. Ya matar Ali zaki, na tsuguna a yau gare ki, yaban nan naki yau na zo nai, ki amsa don isar ma'aiki manzo na bina. Fatima Zahra ce kwaruhin manzo na bina. Ni ne dai nake yabanki, kan Fatima ni nake yabanki, musti ne nake yabanki, a karɓa min yabanki na gurin ma'aiki. Fatima gaisuwa gare ki, ki amsa ya jinin ma'aiki, za na shigo a yau gare ki, na yau baitika gare ki jinin nabina. Fatima Zahra ce kwaruhin manzo nabina. Salamu alaiki ya karima, salamu alaiki ya azima, salamu alaiki ya Fatima, ya ummul Hassan Husaini ke ce karima. Fatima karɓi baitika na, dan girmansa ɗan Amina, a roƙon gunsa mai Madina, dan ahalin gidan ma'aiki manzo na bina. Fatima Zahra ce kwaruhin manzo na bina. Allah mako yayi bayani, annabi mako yayi bayani, akan fa muso ta yayi bayani, dan haka dole ne mu dage jinin nabina. Ya ku ’yan uwa gare ni, fagen sanna na ba bayani, akan sanna na yi yaƙi, wanda ya so ta na yi yaƙini ya so ma'aiki. Fatima Zahra ce kwaruhin manzo na bina. Ni ne na yabanki nana, musti ne yake yabanki, T-boy shi ya bani sauti, dan Fatima ni nake yabanki nim na bina. Fatima Zahra ce kwaruhin manzo na bina. Fatima Zahra ce kwaruhin